To fa, mai sauraro, gaskiya dai kamar yadda kuka sani wannan fitaccen shirin fim mai suna labari na a gasken bayani wannan shirin na wannan satin gaskiya ya yi matukan kayatar da 'yan kallo sosai duba da yanayin abubuwan da ake yi a gasken bayani Firzo ya matukan burge 'yan kallo a yayin da ruwan sansiya yake ci gaba da nuni da cewa uban waye kashe sansiya duba da yadda Firzo ya tashi a take yake nuni da cewa ubanka ne ya kashe ta. A gaskiya abin ya yi matukan ba ma kowa mamaki duba da yanayin yadda Firzo ya tashi da confidence na shi kamar da dama ma'aifinsa ke kan tunani duba da ya riga sun dan nasa yana da matukan zuciya ba abinda ba zai iya aikatawa ba. To mai sauraro menene ra'ayinku a game da wannan abin da Firzo ya yi, shin yayi daidai ko kuma bai daidai ba? Indai hakan daidai ne da musu da ku bayyana mana a comment section. To mai sauraro a gaskiya ne bayani dai Sumayya duba da yanayin asarin da take ciki a yanzu haka, amma dai da gaskiya a cikin zuciyar nata duba da dai gaskiya tana da magoyan baya ko ta ina kamar dai sarki ma dai ba da dama da bagaddama ya sake Sumayya, amma da duk da haka dai sarki dai gaskiya shi ma yana kan ci gaba da yi ma su sansiya fada duba da cewa tana cikin zaman ta kuka tashi ku tafi ɗakin ta har kuma sosai ya rufka da ku. To a gaskiya dai bayani duba da cewa ɗaya daga cikin take kanwa ne a gurin sa a yayin da ta koma gefe ta kira kilishi take kan ci gaba da mata bayani. A yanzu dai gaskiya an sa sansiya a gaba kuma fa da alamu fa inda har bata zo ba sansiya ce zuwa kotu ta sake ba da labari sabanin wadda ta bayar a baya. To mai sauraro menene cikakkun ra'ayinku a game da wannan shirin fim mai suna labari na duba da cewa wannan abin da Aminu Saira ya hada a cikin shirin fim nan mai suna labari na a gaskiyan bayani ya cancanci jinjinan yabo duba da yanayin gamsar da 'yan kallo da yake yi. To mai sauraro wani gudumawa za ku iya bayarwa game da wannan shirin fim mai suna labari na a game da shawara ko kuma dai yadda komai yake tafiya yana zuwa muku daidai? To mai sauraro a nan dai za ku dakace mu idan dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka. Da musu dan Allah da ku saya da muku danna mana subscribe kara da alamar kararrawa kamar haka. Mun gode. To a gaskiya dai kotu dai gashi ya sake daukan wasu manya-manyan baki duba da an cika fiye da yadda aka cika a shari'an farko duba da a yanzu dai gaskiya shari'a na biyu. To gashi dai ana kan fafatawa, bari mu ga kuma wa zai nasara. Mai sauraro fata nasara a gare ki Sumayya duba da 'yan kallo suke kan bayyanawa da cewa gaskiya suna matukan farin ciki da ranar da za su kallake ce a matsayin farko a wannan shari'ar da ake yi duba da kuma suna miki fatan alkhairi. To Sumayya shirin fim labari na lallai kina matukin burge 'yan kallo a yayin da 'yan kallo suke kan ci gaba da jin daɗi da farin ciki da yanayin yadda ake baki goyon baya. To mai sauraro a nan ne za ku dakace mu shi mu saka ido domin kallon abin da yake faruwa gaba ɗaya. Mun gode.